Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da kuka gani, sunana Amin Sam Musician, ni ma mawaƙi ne a Kanut Industry. Muna masu farin ciki sanar da ku cewa ranar 26 ga watan Mars zan fara haska muku ƙayataccen fim ɗin mai suna Tsakaninmu. Tsakaninmu fim ne wanda Abubakar Musa Mai Shadda ya shirya, kamar yadda kuka sani. Ali Nuhu ya bada umarni. Tsakaninmu fim ne wanda tun daga ganin tallan shi ka san cewa fim ne wanda ya fita, kuma fim ne wanda ya ƙunshi rayuwar tsakanin, kamar a ce bambanci tsakanin masu ilimi da kuma jahilai haka misali. Sannan kuma ya ƙunshi irin iyaye da suke cewa rasa yaransu a wurin zumunci misali. Ibin zai ce cewa yaran ba sa so. To duk dai Tsakaninmu dai fim ne wanda impact dai kawai yayi kyau. Ina masu shawartar mu da ku garzaya a duba Ramal Shoprite 26 ga watan Mars domin kallon fina-finan, domin kallon fim ɗinmu na Tsakaninmu. Tsakaninmu fim ɗin ya haɗa da jarumai kamar haka: akwai Ali Nuhu, Abba El-Mustapha, Yakubu Muhammad, Nura Hussaini. Sannan kuma ya haɗa da shi jarumin ma da ya ja fim ɗin kuma mawaƙi, wato Maryam Sharif. Sannan kuma akwai jarumai mata a ciki, muna da Maryam But, muna da Maryam Yahaya, da dai sauran jarumai a ciki. Kada ka bari a baka labari. 26 ga watan Mars, kada ku manta Tsakaninmu. Za ku kasance da jaruman a can a duba Ramal Shoprite. Ni ma za ku kasance tare da ni na Amin Sam Musician.